rahoton da muka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da muka kama sun ka ce muna to akwai wata shawara da ake yi amma shugabannin najeriya sun san da ita shine akwai wani daji da aka ce ma gaba nan wajen sokoto ga gayinsu yake dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma lakurawa wannan wasiƙa ta rijejeniya wata mars wata na 3 rana 4 ga wannan wata an ka yi ta tsakankanin 'yan faransa da iswap don wannan rijejeniya budewa wurin da aka ce ma na lakurawa cikin dajin gaba can za a budewa wani tsibiri wani gungu da 'yan ta'adda ne za su watsuwa wannan sokoto ne zamfara ne kebbi ne duka za su watsuwa amma ya ce muna wallahi shugabannin najeriya suna da labari to mu sai mun ka ɗauki zancen nashi ƙarya shi kai don bai son mu ba najeriya wannan bayanin ne tunda muna dibin da mu da najeriya allah na tuba ba ta yiwa mu ji abin da zai cuta musu mu ɓoye shugabansu na rahoto da bayani mun ka kiraye shi mun ka ce mai to kaga abin da faransa ke da niyyar yi tunda ba mu yi tsammani ba ya ce to yana turowa mutane su zo su kwashi isasshen rahoto ya turo mutane gidan kaso nan yamai ne cikin ƙasa ne babu inda ba a kai su ba sun ka tattauna da 'yan ta'adda tunda ba guda ba biyu ba 3 ne mun ka kama abu ne da nasiri ne ba za a gayin shi ba sun ka tattauna da su sun ka gaya musu ga abin da faransa take son ta kirkira sun ka koma da wannan rahoto sai da baya ne kaico mun ka gane da zamba cikin aminci da baya mun ka gane sa'annan har an yi ɓanna tunda mun aminci mun ka bi